Assalamu alaikum yawa barkamu da warhaka barkamu da sake saduwa da ku a wannan bidiyon tamu wannan bidiyo tamu to za ta yi muku bayani ne bisa kan yanda zaka ga wani ko in yana bibiyar Gmail ɗinka kamar misali akwai mutane ka san da za su yi amfani da Gmail ɗinka amma ba tare da ka sani ba yanzu kenan sai ka biyo mu domin ganin yanda zaka yanzu sai mu shiga Gmail ɗinmu kamar haka bayan mun shiga cikin Gmail ɗinmu sai mu jira ya buɗa to bayan ya buɗa muna fuska kamar haka zaka ga wani hoton tantabara ga can daga sama saboda shine hoton din dora ma Gmail kina ga can daga sama sai ka danna fuskan shi to bayan ka danna fuskan shi sai ka shiga wannan guriga nan sai ka danna sama to bayan ka danna yanzu misali sai mu jira ya dan buɗa muna sai mu dan hakuri ya kusa zai buɗa insha Allah no wato bayan ya bayyana ma da wannan fuska sai ka sa hannu misali yanzu misali bari ya yi da research sai mu kuma yana sai ku dana bayan ya yi da kamula sai ka sa hannu haka sai ka juya su guda sai ka ƙara juya misali kamar yanda ka yi na dazu sai ka sa hannu sai ka juya haka sai ka ƙara juya su guda to gashi nan da ka rubuta security daga sama kamar haka to nan ne inda ake so ka zo sai ka ja sama yanzu idan ka ja sama misali kamar haka to yanzu je ka sama da yanzu je zuwa kanan to bayan ka zo ka sama to ka gani ainafin wannan wayar da kake gani gata nan wadda aka rubuta Intel S15 gashi nan to wannan wayar ita ce wayar tawa wadda nake amfani da ita bisa kan wannan Gmail ɗin misali to yanzu ka gani yanzu ga waya ta nan kuma ga Gmail ɗin ga ƙasar da nake nan duka komi da komi ya bayyana mu a wannan gurin yanzu idan wani da ya a ce misali yanzu alal misali ya ce wani yanzu yana amfani da Gmail ɗina to ta yanzu za a yi gane yanda zan gane mutum ya yi amfani da Gmail ɗina yanzu kamar yanda ka gani daidai bisa kan wannan wayar tawa daidai bisa kan ta wannan gurin a nan ne za ka taɓa bayan ka taɓa yanzu zai kai ka cikin yanda zan ka wannan misali yanzu bari in taɓa muku to yanzu bayan na taɓa su kenan to yanzu ka gani ya kawo ka cikin wannan fuska a wannan fuskar da ya bayyana maka a wannan gurin to idan mutum wani yana amfani da Gmail ɗin ka wannan ya amfani da Gmail ɗin ka to wayar shi za ta bayyana maka a wannan gurin kamar yanda wannan wayar ta bayyana ana shi ma daga kasan wannan wayar zaka ga wayar shi ta bayyana maka a wannan gurin zai ta kawo maka markar Intel wayar da take amfani da Gmail ɗin ka kuma zai ta kawo maka wayar da take amfani da Gmail ɗin a wani guri take in a Najeriya take zai ta gaya maka in a Niger take zai ta gaya maka in a wata ƙasa take a duniya kawai in dai tana amfani da wannan Gmail ɗin naka insha Allah to kawai za ta kawo maka kasar da yake kai kuma sai ka cire shi kuma sai ka canza ma Gmail ɗin ka password don saboda kar ya sake shiga ko kuma ya sake bibiyar Gmail ɗin ka hali ya shiga cikin Gmail ɗin ka insha Allah sai ku biyo mu cikin wannan bidiyon ta mu insha Allah zan mu kawo muku yanzu yanda zaka canza ma Gmail ɗin ka password Allah ya yarda mun gode da kula da kuma kada ka mance da nuna mana subscribe kana kadan na yi mana like sai kuma share wannan bidiyo don uwa su ruwa su amfana.